wani abu ne wanda yake ana samunsa a jiki, ana samunsa a mu'amalar mutum na yau da kullum. Zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. To wannan sayuwa akan siratal mustaqiman nan, sayuwa akan istikaman nan, da barin bin wasu hanyoyi, da sayuwa akan hanya madaidaiciya, shine Allah ya ce wannan shi nake muku wasiya da shi ya ku al'umma musulmai. La'allakum tattaqun. Lalle in kuka bi hanya madaidaiciya, aka same ku da istikama wajen cin abinci, aka same ku da istikama wajen aure, aka same ku da istikama a kasuwancinku, aka same ku da istikama a mu'amalanku na yau da kullum, to za Allah zai amsa addu'an ku da kuke ce ihdinas siratal mustaqim. Allah ka amsa ma. Da mutum zai ringa ihdinas siratal mustaqima sannan bai damu da abin da zai ci ba, haram ya san haram ce karara, amma da ka samu mutum yana la ilaha illallah amma sai ya ce haram, sai ya ce. Tarar da mutum gashi nan yana la ilaha illallah, yana sallah, amma ya shiga cikin lalatattu, a je a tare wani a kashe shi a kwace dukiyarsa. Ina istiqama? Ina addini ga barawo? Ina addini ga dan fashi? Ina addini ga mashayin giya? Ina addini ga mashayin solution? Ina istiqama ga mashayin wiwi? Ina istiqama ga mashayin kwaya? Ina istiqama ga mutumin ga mazinaci? Ina istiqama ga mutumin da bai san addinin sa ba? Dai rashin istiqama shi yasa wayannan abubuwa suna ta faruwa. Allah kiyaye. Wanda dai yake son ya rabu da Allah lafiya, to a same shi da istiqama. Wa qawluhu ta'ala thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabi'ha. Allah ya ce sannan mun sanya ka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan shari'a na addinin musulunci, bibiyan alqur'ani, to ka bi shi. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Manzon Allah karka bi son zukatan wanda ba su san addini ba, su san Allah ba. Kai da Allah ya azurta ka da istiqama, to karka ga wani yana samu wanda bai da istiqama, yana tara dukiya ta haram, yana ta cin haram, kuma aka masa daurin talala yana ta samu, to karka ce kai in an bibiya addinin nan ne ake bi, ba za a azurta ba. Da akwai da suke ce wai yanzu zamanin annabi shago ne, wai annabi shago kowa ya yaga. Wannan kalmar musiba ce babba. Annabawan Allah gaba ɗaya babu dabba cikinsu. To in ka faɗi wannan kace zamanin nan na annabi shago ne, kana da ilimi da hankali ka faɗi aka kayi ridda. Don mun san wannan zamanin wa? Zamani ne na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma ka karɓi zamanin agun fiye halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ka bai wa shago dabba sunsuwa. Wani lokaci ne na warwaso. To abin da ya sa na farko suka shiga aljanna, mu ma sai mun bi shi kafin mu shiga aljanna. Abin da ya kai na farko wuta, to shi ne zai kai na ƙarshe ma in ba su bi addini bai kai su ga wuta. Allah kiyaye. Allah ka saba raba wuta cikinmu. Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makomanmu. To kun ga istiqama wani abu ne wanda yake da asali a addini. An samu hadisi daga Sufyan bin Abdullahi at-Thaqafi radiyallahu anhu kala, yace qultu ya rasulullah, yace ya manzo Allah, kulli fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayr ba'daka, la as'alu anhu ahadan ba'daka. Safari ya zo kuma manzo sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, ka taimake ni ka faɗa min wata kalma kwaya ɗaya wanda ba zan sake tambayan wani ba, kalman ta infanar da ni, ta bani kariya ga rayuwa ta duniya, in rayu a duniya garau, in tashi a lahira garau, la darara wala dira. Faɗa min wannan kalman ya rasulullah. Kala sa annabi yace kul amantu billahi fastaqim, kul amantu billahi fastaqim.
a wata ruwaya ce kul amantu billahi summa istaqim, ce ka ce ka yi imani da Allah summa istaqim ko fastaqim, ka ce ka yi imani da Allah sa'annan ka sayo akan kalmar nan ta tauhidi, a same ka da istikama cikakkiya. Kada a ce ka yi imani da Allah yau sannan gobe don ka shiga wata matsala ka ce to akidan maka bari, ko karantarwa ta bi ta kan abin da kake aikatawa ka ce to maka kama bar tafiya. Allah ya ƙara lafiya da imani wa Sheikh Muhammad Sani a Jingir. Malam iya sako magana a lokacin masu kananan kwakwalwa ba sa fahimtarsa, amma tafiya ta yi tafiya sai a fahimci lalle abin da yake kai gaskiya ne. To kaga mai akida ta salafus salim baya aje akidarsa wai dan a daidaito akan wani abu. Shawa sun zo kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Muhammadu, tun da ka ce mu daina bautan lata, mu daina bautan uzza, mu daina bautan manata, mu daina bautan gumakanmu gaba daya, to mu yi mana kamar adashi mana, mu ba za mu iya bari bautansu ba, amma ka zo wannan shekara mu yi tarayya mu bauta wa gumaka, wata shekara sai mu bauta wa Allahnka, zai zama da mu tafi tare mu haɗa kai. A cikin musulmai ba kuma masu haka yanzu, wasu ranar bautan wadda ba musulmai ba wala sai su je su shiga cikinsu a yi da su. Mun fito wani wuri muna dawowa sai da ni da shugaban matasa ne ko da malam Ahmad ne na manta, muka haɗu da wata tawaga ta al'ada. Wasu mutane suna shiga ne na rawan al'ada wanda bai yi kama da addini ba, kawai sai wani wasu ka rufe fiskokinsu don za mu haɗu da su. Wani yadda bai iya rufe fiskansa ba sai ya ɗaga mu haɗu ya ce malam muna ɗan taɓa al'adarmu. da sai na gane a sai wanda suka rufe fiskokinsu nan jama'a mu ne wanda suka san mu ba sa son mu gane su. To mai istikama ya yi wannan? Mai istikama za a shiga coci da shi, mai istikama na zuwa coci, mai istikama na zuwa wurin rawan dodo, mai istikama na shiga kunguni. To wancan zai suka ce manzo sallallahu alaihi wasallama wannan shekara mu bauta wa abun bautan mu, wata shekara sai mu bauta wa naka. manzo sallallahu alaihi wasallama ka san wanda bai da addini wallahi ya sara ma magana kai zaka kamar da gaske yake. Da wannan sai in ba sa aka sai ka kasa gamsuwa da dan uwanka mai addini, ka gamsu da wanda ba mai addini ba. Karshe zai ga mutum ya gaskata wanda ba mai addini ba akan mai addini. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru, shi yana kwaɗayin a ce sun musulunta, amma sun shekara ne sai an bauta wa abin bautansu na shekara guda. Annabi ya shiru sai aga malaika Jibril ya ce ya Rasulullah, Allah ya ce ka fada musu kul ya ayyul kafiruna, ka ce ya ku kafirai la a'budu ma ta'buduna, ka ce ba za ka bauta wa abin da suke bauta masa, wala antum a'buduna ma a'budu, kuma sanin ilimin Allah ya sanar da ni ba za ku bauta wa abin da nake kai ba, ko da na bar nawa na yi naku. Allah ya san ba za ku yi ba. Wala ana a'budu ma abudtu, kuma har duniya da tashi ba zan bauta wa abin da kuke bauta masa nan ba. Wala antum a'buduna ma abudu, kuma sanin Allah ya sanar da ni ba za ku bauta wa Allah na hakika da nake bauta masa ba. To in ku haka ne, lakum dinukum waliyadin, addinin ku yana gare ku na sabon Allah, na bautawa abin da ba Allah ba, ni kuma ina nan kan addini na bautan Allah. Jama'a ba rabu ba? To
to me kawai yanzu aka waye gari kaga wai kai tarayya da yan uwanka wanda ba musulmi ba don ku yi al'ada. Wai kai man naka da taso ai za ku zo ku yi. Allah kiyaye. Wa min ahammil wasa'il allati tu'inu ala istiqamati, akwai wasu abubuwa guda 5 wanda na kawo su a wannan takardan, suna taimakawa mutum kwarai da gaske a same shi da sayuwa akan istiqama. Akwai kuma 5 samaratul istiqama, wanda su kuma riban istiqama, abinda istiqama ke haifarwa. To abinda yake taimaka mutum ya samu istiqama, na farko islahul qulub, gyara zukata. Idan kuka gyara zukatanku, zuciyanka ta waye gari babu munafurci ciki, zuciyanka ta waye gari babu haƙinci cikinta, zuciyanka ta waye gari babu yaudara, zuciyanka kana jin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, addinin musulunci ya fi addinin da ba na musulunci ba, kai ka yarda da haka, to zuciyanka ta gyaru, to ka samu hanyar da zai kai ka ga samun istiqama. Amma in zuciya tana da munafurci, mai ita bai samun istiqama. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, inna fil jasadi mudghatan, ita lalle a cikin jiki akwai wata soka, iza salahat salahal jasadu kullu, idan jikin sokan ya gyaru to gaba ɗaya gangan jiki ya gyaru. In sokan ta gyaru to wallahi gangan jiki ya gyaru. Mai wankakken zuciya baya sabon Allah, mai wankakken zuciya baya sata, baya haƙinci, baya cuta wa mai karantar da addini. Amma idan al'umma suka rasa zukatansu ba ta wanku ba, to komai ma suna iya yi. Wa idza fasada al-jasadu kullu, idan zuciyar sokan ta lalace, to gaba ɗaya gangan jiki ya lalace. Ala wa hiya al-qalbu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ku saurara, wannan sokan ita ce zuciya. Kala ibnu rajab rahimahullah, wani shehin malami, shehin musulunci ibnu rajab, Allah ya ƙara masa yadda, yana da wani littafi fatahul bari da ya na sharhin sahihul buhari. Ya ce al'asalul istiqamatul qalbi ala tauhid, ce asalin istiqama kawai na koli shine ladabtar da zuciya akan bibiyar tauhidi. Mutum ya kakkabe zuciyarsa ga dukkan abin da ba Allah ba, ya mai da zuciyar ga son Allah, ya mai da zuciyar ta samu tauhidi garau, to wannan ya samu istiqama. Wa kad fassara Abu Bakar radiyallahu anhu, Abu Bakar Siddiq ya fassara ma'anan istiqama, Allah shi kara masa yadda, yace ma'anan istiqama kawai ka koma fadin Allah madaukakin sarki da yace fi qaulihi ta'ala, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu, yace wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Yace wanda yake son ya ga fassarar istiqama ya koma fadin Allah madaukakin sarki yake cewa, waɗanda suka ce ubangijinmu shine Allah, suka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sun mastakamu, sannan suka sayi akan wannan kalma ta la ilaha illallah, to ranar mutuwarsu sun samu istikama. Sallansu akwai istikama ciki, azuminsu akwai istikama ciki, aikin hajjinsu akwai istikama ciki, abincinsu akwai istikama ciki, tufafinsu akwai istikama ciki, kasuwancinsu akwai istikama ciki,
zamantakewansu da makwabta akwai istikama, rayuwansu da iyali an samu istikama, suka rayu akan haka, ta sanda mutuwansu ta zo ta tanazzalu alaihimul mala'ika. Mala'ikun rahma za su rika sassokowa gare su, Allah ta kafu, za su ce kar ku ji tsoro abinda za ku tarar a lahira, da muku riga kun yi wa lahira gini a nan duniya za ku same shi a lahira. Wala ta zano kar ku yi bakin cikin rabuwanku da duniya, mu ne waliyanku, mu ne masoyanku. Mala'iku suna rarashin wanda yake da istikama ranar mutuwarsa. Mala'iku suna lelen wanda yake da istikama ranar mutuwarsa. Wallahi mai istikama baya fifita kafirci akan musulunci. Mai istikama baya fifita kafiri akan musulmi. A kowane hali, wallahi bai fifita kafiri akan musulmi. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah. Baka samu wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya nuna tsananin soyayya ga kafirci fiye da musulunci, ya nuna tsananin soyayya wa kafiri akan musulmi. Ba a taba samu ba, mai istiqama ba a samu shi haka. Ko da ubanninsu ne, o abana'uhum ko ƴaƴansu ne, ko da iyayensu ne, wala ba sa fifita su akan musulunci akan dukkan wani hali. Allah ya samu dace. Saboda masu istikama bi annahum lam yaltafitu ila ghairihi, ba sa waige zuwa ga abin da ba addini ba, komin kyan abu. Gariza ta rayuwar duniya ba za ta fiske su har su rabu da addini ba za ta musu wannan ba. Famata istakama alqalbu ala ma'rifatillahi wa ala khashyatihi wa ijlalihi wa muhabbatihi wa iradatihi wa raja'ihi wa du'a'ihi wa tawakkal alaihi. Yace duk sanda aka samu mutum yake da istikama, to zuciyarsa za ta koma ga son Allah, sanin waye Allah, wa ala khashiyatihi, kuma za samu zuciyarsa tana cike da tsoron Allah. Duk abin da dai ya kan tuna gobe, ba gobe lahadi ba, gobe kiyama. Kuma da same shi kullum yana girmama Allah matukar girmamawa. Za a samu mai istikama shine wanda yake son Allah matukar son Allah, kuma yana kauran samun Allah, yana roƙon Allah da a same shi da istikama. Wa idradu amma siwahu, kuma ya kau da kai ga duk abin da ba addini ba. Duk abin da ba addini ba sai ya kau da kai ga barinsa, ya yi kokari ya dawo da kankalinsa a kan addini. Ta duk sanda aka samu mutum da tsoron Allah da bibiyan wayannan abubuwa da na lissafa, istakamatil jawarihu kullaha ala ma'atihi, ta dukkan gabbai sai su daidaito akan biyayya wa Allah. Wanda istikama tsoron Allah ta zauna a zuciyarsa, ya samu tauhidi karau, to gabansa sai ga aikin addini ba zai masa wahala, bin Allah ba zai masa wahala ba. Fa innal qalba, domin lallai ta zuciya na kowa huwa malikul a'ba. Zuciya shine shugaba na gabbai 360 na dan adam. Kowa yana da gabbai 360 ne a cikinsa. To jagoran wannan gabbai ita ce zuciya. Wahiya junudu fa idza istakama al-malik, to bai idan aka samu shugaba sayayye ne keke, istakamatul junud, to tawagan gaba ɗaya sai a same su sun miku. Jama'a in aka samu zuciya wankekkiya, a zauna da kai a zazzagi malaminka, mai wankekken zuciya da a zauna shi a ci mutuncin shugabansa. To ya ake cin mutuncin shugabanka kake dariya? Ya ana zagin addininka kana dariya? Ya ana cin mutuncin limaminka kana dariya?
ya dace a zauna da kai a zagi addininka, a ci mutuncin addini, a aibanta musulunci kana dariya? Ina istiqama? Babu istiqama. Fa idan sakama al-malik, idan an samu shugaba sayayye, istiqamatul junub, sai gaba daya tawagan da yake jagoranta ya same su suma mai kakku ne. Allah ka kare daura mu akan hanya madaidaiciya. Daya kenan. Sai na biyu na wasalul istiqama. Kun ga can idan zuciya ta gyaru an samu hanya ɗaya ta samun istiqama ko? To na biyu imsakul lisan anil qawli fil batil. Wasila na biyu shine kama harshe da barin fadawa cikin barna. Inda ake gulma, kar a yi gulman wani da kai. In kaga dan uwanka mai fada cikin musiba na rashin kiyaye harshe, ka masa wa'azi, kai ka kame harshenka. Qala Sufyan bin Abdullahi al-Thaqafi radiyallahu anhu, ya Rasulullah, yace ya manzon Allah, haddithni bi amri a'tasibu bi. Yace ya Allah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faɗa min wani al'amari mana wadda wannan al'amari a'tasibu bihi za ta bani kariya a rayuwata. Kwala yace kul rabbi Allah summa istaqim. Annabi yace kace rabbi Allah, kace ubangiji na shine Allah, summa istaqim, sannan ka sayo akan wannan kalma na cewa ubangiji ka shine Allah. Abinda Allah ya amurce ka da yi kai iya iyawanka, abinda Allah ya ce a bari ka bashi komin kyansa ba, wanda Allah ya ce ka aikata shi iya iyawanka, shikenan ka huta, shikenan ka huta. Ta ce ka ce ubangijinka shine Allah, sun masakin sannan ka sayo a kai. Kultu ya Rasulallah, ya ce sai na ce ya manzon Allah, ma aktharu ma takafu alayya, to me mafi yawan abin da kake ji mun tsoronsa, me ka fi ji mun tsoro ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi lisani nafsihi, manzon Allah ya cire harshen sa ya rike da haka, ya ce duk cikin gabanka na fi ji maka tsoron wannan. Gabbai nan adan 363 muka ce ko? Da abin nan da 66 360 daidai? Masha Allah. Da ya ce a 360 nan ce wanda na fi ci maka tsoronsa ita ce wannan harshe. Sai ka kiyaye wannan. Haza ya ce wannan shi na fi ji ma tsoronsa. To in ga an je an haɗu an tattauna sannan a je a yi wa fashi, da me ake magana? Da harshen aka tattauna fashin. In kaga an je an gana an kai hari wa wani an kashe shi, da harshe aka tattauna. Lisanul fata nisfun wa nisfu fu'adu. Yace harshen dan adam shine rabinsa, sannan rabin zuciya. Wanda kuwa Allah ya sa zuciyarsa tana cike da tsoron Allah, sannan ya kiyaye harshensa, yana da aljanna hawa 4. Allah ne faɗa wannan. Waliman kafa makama rabbihi jannatan. Wanda duk ya ji tsoron Allah sai ya gaba ga Allah, sai ya kiyaye sabon Allah, ya kame harshensa, ya kame farjinsa, ya gyara zuciyarsa, jannatan, yana da aljannoni guda 2, aljanna hawa 2. A can ba ya jera wasu ayoyi ya ce wa min dunihima jannatan, bayan wa'incan aljannoni 2
to ga wasu aljannan guda biyu an bashi. Aljanna nawa kenan? 4. Gawa liman khafa maqama rabbi, ga wanda ya ji tsoron sa yau gaba ga ubangijinsa sai aka same shi da istiqama, yana da aljanna hawa 4. Allah ka sa muna cikin su. Wa an Utba bin Amir radiyallahu anhu, Utba dan Amir Allah ya kara masa yadda, qala yace qultu ya rasulullah, yadda nace ya manzon Allah, man najatu, ina tsira take, ina kubuta take a duniya, nuna min inda tsira yake, in je in tsaya a wurin in tsira gobe kiyama shiga aljanna. Shi kawai tsira ce manzon Allah, man najatu, ina ne tsira take? Kala annabi sallallahu alaihi wasallam ce amsik alayka lisanak, ce inda tsira take a duniya to ka rika kama harshenka, ka rika kame harshenka. In kana kame harshenka, wali yasaka baitaka, ka yalwata gidanka. In kana haka to ka samu ɗaya daga cikin samaratul istiqama. Faman arada an yastaqim ala ta'ati rabbih hatta al-maut fa alayhi an yumsika lisanahu an al-khawdi fil batil. Yace wanda yake so ya samu istiqama sayayya, in aka same shi da tauhidin can, to a same shi da kame harshensa ga abin da zai kai shi fada cikin barna, rika kamewa. To in yayi haka to ya samu istiqama. Na 3, musafahatul salihin wal majalisatu, yin musafaha da mutanen kirki da zama tare da su. In kaga wayannan mutanen kirki ne kana musu zaton alkhairi, mutanen Allah ne, mabiyan addinin Allah, masu karantar da addinin Allah, to ka dan yi kokari kana gaida su. In ka gaida su su dan yi musafa da kai, ka samu hanyar istiqama. Domin yin musafa da mutumin kirki yana kara ma da suwa. Gaisawa da mutumin kirki, malamin addini, jagora, wallahi za ka ji zuciyarka ta kara wankuwa. Ita to yana kara wa mutum wasila na samun istiqama. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ce innama mathalul jalisil salih wal jalisis su'i ka hamilil miski wa nafihil qiri. Yace domin zama da mutumin kirki da zama da mutumin banza, to yin aboki da mu'amala da mutanen kirki kamar hada majalisa ne da mai sai da turare. Ka san a harka na kasuwanci, karkan da ake kasuwancin shi ba mai yawan kyautar mai sai da turare. Yana wucewa ba sai ka roke shi ba, yana zo ya ce sannu ku sai ga yana faman sabo. Sai dai mutum wani mai ce baya so shi ya masa ya ce ai bai da damuwan dan sama, mai sai da turare kyauta gare shi. To ka zo na tare da shi zaka shaki wani abu na kai shi ya ma kyauta. Yace misalin zama da mugun mutum shi kuma kaman zama da makeri. Ba wai sana ce mummuna ba. In ka sa fararen kaya ka je makera ka zauna, to kuwa kafin ka bar wurin ka minti 30 sai ka dibi datti a kayanka. Ko da ba ce gashi ba, dattin sai ya shafe ka. Makanakai sun shiga ciki, ka rika zuwa gareji ka zauna ka gani, sai ka dibi saraba. Allah ka sa mu rika zama da mutanen kirki. Na 4, luzumul ittiba'i wa tarkil bid'a. Wato lizamtar abubuwan da magabata suke kai da barin kirkira. Wanda Allah ya taimake shi, abinda magabata suke kai na sunna shi yake kanta, bai damu da ya kago wani abu ya kawo rikici tsakanin al'umma ba, to ya samu hanyar istiqama. Bai nemi wani abu ya kago wani sabo ba, to ya samu istiqama. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ce, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfiru lakum dhunubakum. An san wannan. Sai na 5,
talabul ilmi shar'i, neman ilimin shari'a. Idan mutum yana neman ilimin shari'a da ya ɗauki hanyar samun istiqama, wa'annan abubuwa guda 5 su ne ahammul wasa'ilul istiqama, manya-manyan hanyoyin da yake kai mutum ga samun istiqama. Ga samaratul kathira fi duniya wal akhirah, riban da ake samu a karkashin a duniya da lahira. Na farko kuma guda 5 ne a gurguje. Na farko thibatu ala dini, sayuwa kan addini. Na biyu hayatu tayyiba, kyakkyawar rayuwa, same ka da kyakkyawar rayuwa. Na uku bushra inda mauti, za a maka albishir da abin da zaka samu a lahira kafin mutuwarka. Na 5 yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Na 4 na 6 dukhulul janna, wanda duk an same shi da istiqama, ya tsaya kan istiqama har Allah ya karbi rayuwarsa kai dakalal janna, zai shiga aljanna ubangijinsa. Allah ka azurta mu da istiqama, Allah ka sa babu rabon wuta cikin mu, Allah ka hana mu lalacewa, ka hana ƴaƴan mu lalacewa, Allah ka hana zuriyar mu lalacewa, Allah ka ƙara shiryar da mu, Allah ka shiryar da ƴaƴan mu, Allah ka shiryar da zuriyar mu, Allah ka shiryar da al'umman mu, Allah ka shiryar da matasan mu, Allah ka ƙara mana zaman lafiya a karamar hukumar mu, ka ƙara mana zaman lafiya a jihar mu, Allah ka ƙara mana zaman lafiya a Najeriya. Muna roƙon Allah kowa cikin mu da bukatansa ta alkhairi, Allah ka biya mana bukatun mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkai. A gurguje za mu kira shi malam Yakub ya zo yi ta'aliki kafin shi mai dakatarwa ya abin da iso. Akar makalla bismillah. To akar makalla minti 2 zaki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Allah madaukakin sarki ya sanya ma wannan gangami wannan taro albarka, kuma shi doctor da ya gabatar mana da karatu mai faɗi, Allah madaukakin sarki ya kara mai ilimi albarka, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka ma rayuwarsa da mu da shi baki daya da dukkan waɗanda Allah ya nufi mu da halarta a wannan guri. To alhamdulillahi ni an bani minti 2, amma kun san wannan abin da malam ya karantar da mu yana bukatar, to an kara min ɗaya, da zan sake roƙon alfarma a kara ɗaya ya zama akalla da kai 4. To yan uwa musulmi, gaskiya wannan darasi da malam ya karantar da mu na istiqama, kun ga wannan kalma ba wai ana nufin dan bid'a bane ba, dan dare ka ba a magana da shi a wannan bangaren, ba a magana da wanda ba musulmi ba a wannan bangaren. Musulmai ahlus sunna su ne ake cewa su yi istiqama, kuma a wannan tafiyar ne kuma su ake kawo musu hari akan istiqama. Daga sadda mutum ya rasa istiqama, to duk abin da ka karanta na hadisai kuma duk kuma za ta rushe. Yasa a ƙa'ida Allah mai girma da ɗaukaka da ya bayani da ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah, kaga sun yadda ubangijin su ne Allah, amma Allah ya ce sun mastaqamu. Kenan dan mutum ya yadda babu istiqama, imani ba shi da amfani. To Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To ya ƴan uwa na waɗanda muke sauraron wa'annan maluma, musan akwai ƙalubalen rayuwa akan mu kwarai da gaske. Mu da muka yadda cewa mun tsaya ne kan abin da muka karanta ko aka karantar da mu cikin littattafai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma abin da ya zo cikin nassin alkur'ani, kuma da abin da magabata suka tsaya a kai. Haka aka karantar a farkon lokaci, shi yasa tafiyar mu kalmar mu sai ta zamanto ɗaya. Tafiya da ta yi tafiya, shi ɗan ya kawo hatsari a kanmu, a cikinmu jama'a. Yanzu kalmominmu nawa ne? Mutum yana iddiyayin ɗan izala, zai je ci yankan mushriki ya ce ya gano fatawa daga baya, zai bi mushriki ya ce ya gano fatawa, sa'an nan ya ce shi zai bi kowa sallah, amma kuma zai ware masallaci shi. Da Allah, ni in dai irin kwakwalwa ne ka dama min lissafi, za ka bi kowane irin mutum sallah, to menene hikimar ware masallaci? To kaga kenan wancan karantarwar tana tasiri, amma kuma an fi wato zuciya kuma tafi karfin mutum.
shi yasa imamu ibn qayyimul jauzi ya ce mutum makamai guda 4 za ka yaki zuciyarka da shi. Zuciya ya ce sai ka tana da wasu makamai guda 4 masu ƙarfi, ɗan uwa musulmi. Na farko ya ce ka yaki zuciyarka, ka dage ka nuna ma zuciyarka gaskiya. Sadda zuciyar take kokarin ta kauce, kai ka nace ka ce fa gaskiya ne fa inda abin da aka faɗa, kuma ka yake ta dole ta tsaya kan gaskiyar. Ya ce na biyu, ka yaki zuciyarka kuma in ta gano gaskiyar kuma ta tsayu akan gaskiyar. Mutum na iya gane gaskiya amma ya ce duk da haka wallahi ba zan yadda ba. Kaga ba wai yana musu yanzu ba gaskiya ka faɗa masa ba, amma dai ba zai bi ba abinda ka faɗa masa. Kuma illar gaskiya idan ka ki gaskiya ɗaya sai an kawo 10 ma kana ƙi, za ka yi ba. Ya ce bayan ka tilasta mata tsayuwa akan gaskiya kuma ka tilasta mata kira akan gaskiya, ka fita ka nuna wa jama'a cewa to fa gaskiya aka faɗa. Na hudu ya ce to kuma sai ka yi hakuri da duk abin da zai tinkare ka kuma akan gaskiya ka jure ka yi hakuri a kanta. To abin da nake so jama'a a gurguje mu yi magana a kai. Kun ga bullo da wasu kananun abubuwa a ce maka ana jukunde, ya kanmu ake yi. Wanda yake kan addini shi ake so ya sake addininsa. Wani lokaci da na zo bashar sai na samu wani tsohon ba bashari aka rataya masa bozo, wai ana tuna al'adun basharawa a da. Me ya gama musulmi da al'ada? To alhamdulillahi, to kun ga waɗannan abubuwa ya kamo ake yi. Sa'an nan abu na gaba jama'a, an kada kugen siyasa mu ake tinkara a fasa mu. Duk sadda siyasa ta zo wallahi tallahi mu ake tinkara, haɗin kan da Allah ya mana baiwa da shi a fasa mu. To a nan fa ya kamata fa mu dage, ka sani duk wata ni'ima, duk wa'annan hayaniya da ake da duniya illa asma'u sammaitu ma'akum wa aba'ukum ne. Sai mu dubi wannan kusurwa da Allah madaukakin sarki ya haɗa mu a kansa. Ka yaki zuciyarka, ka daure, ka yadda a ba da kyakkyawar haɗin kai mu tafi a layi. In Allah ya sa ka daure, kai ma naka burin za ta cika nan gaba, nawan ma za ta cika. Wallahi idan ka yi gefe, taka burin ma ba za ta cika ba, kuma za ka ga al'umma suna tafiya. Saboda haka muna fatan Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Yanzu da wannan baki ku ne matsa mini na ba ku fili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Alhamdulillah, kafin ya dakatarwa ya zo zan kara summarizing abinda malam ya faɗa. Gaskiya darasin da malam ya babu na wannan maudu'i al-istiqama, wato maudu'i ne wacce take da faɗi. Muna roƙon Allah abinda malam ya karantar da mu, Allah ya sanya albarka a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda Ibn Abbas ne ko wani sahabi ke cewa, annabi yana cewa ba ayin da ya fi bashi tsoro a cikin Qur'ani da kuma ainihin jin wahala sai ce wannan aya shine wastaqim kama umirta, kamar da malam ya karantar da mu. Kuma istiqama malam ya karantar da mu a cikin duk wani ayyukan mu'amalat na addini akwai istiqama. Misali kamar a ce an ambato maka farillan alwala, abin da sallah, sai aka ce akwai nutsuwa, akwai maudin da ya ce ga kalmar nutsuwa gunda za a ce ake yin sa. Ai a cikin ayyukan sallah akwai nutsuwa a ciki ko? To haka istiqama, duk wani aikin mu akwai istiqama. Sannan kuma istiqama yana tafiya da tauhidi kamar Hassan da Husaini. Tunda annabi yana cewa, Ibn Abbas yana cewa khattalana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khattan, ya mana zane, sai mana wasu zanunuka hagu da dama. Yace wannan shine hanyar Allah madaidaiciya. Yace wayannan wahazi subulun, wayannan kuma kananun hanya. Abin nan zane annabi ya ce kowanne akwai shi dana ciki yana kira. Don Allah ka ce wadan ahadi suna dan izala, yau an wayi gari kuma fitowar kungiyar na an yaki bidiyoyi daban-daban da al'adu, mun dawo kuma yanzu akwai pushin day, akwai bagom day, akwai kautal hore day, kuma kana ɗan izala
da Allah akwai istikama tattare da mu wallahi duk wanda yake da istikama in ana wannan kaukace shirme ne kai gaba gaskiya kenan mu ga wa juna gaskiya. Kwamitin wa'azin matasan dare shi sun shirya wa'azi sai aka gayyace mu aka yi wa'azi sai na tabo maudu'in da ake rawan dodo mai ido ukun nan shikenan aka yi wa'azi muka ce hukuma sun ba da dokan cewa kar a kai karfe kaza a gari sai aka samu kuma wasu rubaru musulmai su ne kuma suke fada da wannan dokar. Muka yi wa'azi aka ce ai na zazzage su kaza sun kai kara a wajen waziri ce to ai lokacin da nake wa'azi yana na zo ne yana jin abin da na faɗa suna ce ko zan dawo ne ce kullum za mu sai mai wa'azi a kai to wallahi ba mu tukuna kaɗai ba wanda suke da ainihin sauran burkudin al'adun da kamar da malayin ce wai me wallahi mu kakkaɓe su mu dawo mu rike ta ainihin wato istiqama wanda shi ne mafita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka musu da alkhairi kuma da muka saurara Allah ya mana albarka. Sanarwa daga majalisar zartaswa ta karamar hukuma